zuciya biki take soyayyar zahiri. Shakuwa na da daɗi, rabuwa na da zafi, kallaman zuciya ko a mafarki har nishaɗi ɗaya. Shakuwa na da daɗi, rabuwa na da zafi, kallaman zuciya ko a mafarki har nishaɗi ɗaya. Baki ke furcin so, so zuciya ke bayyana so, so fuska na hannunan so, so haka ne labarin so, so gashi na faɗa tarkon soyayya. Abinda ke cikin zuciya ba kunya, zan faɗa miki mai sona, tunda ni da ke mun zama ɗaya. Zuciya ko a mafarki har nishaɗi ɗaya. Kike kamar kina jin kunya, bacin da san kina hau hanya, tafiya nake ba ja baya, sa'arin ki ba mai sani kau hanya. Idan ana bayanin so, so so nan ma'atar so, so farkin mi iri ɗaya ya abar san zuciya. Masu daɗaɗa so, so kan mun yi dace a so, so. Mun shiga duniya ta kan hanya.